masu kallon mu shagon alramos din dai to masu kallon mu ga dai wannan wasa nan tsakanin makwarwa Umaru Gurmadan da dai wani bako
wanda dai ba mu san sunan shi ba amma nake ganin ba ko ne ba a san halinka ba eh masu kallon mai dan baki bakin wandan shi ne ba ko ba a san halin naka ba nake ganin daga bangaren kudi yake ko tunda ba hadin zai yana bai yadda ba to masu kallon mu ga malami nan ya kama ka ma aiki ka jara hannunka kare musu ya bola wallahi ba ko ne dai ba a san halinka ba kike ganin ka babba kude ne dai gashi nan wallahi sabon dan dan bane da dukkan alamu na fare ne masankin baki ba shi masanki ba shi rubuce ba shi rubuce cikin yashi ne to masu kallon wallahi ka dai shi nan har yanzu ba ko ba a san halin naka ba bai fadi shaba ba ga alramas to masu kallon mu wannan bako dai an sa mai suna ba hagon alramos masu kallon mu kuma wallahi yana da kyau masu kallon mu to masu kallon mu wallahi bako alramos din ya kai wani mummunan hari to masu kallon mu eh masu kallon mu wallahi gashi din ya rike gidansa shi ba hago alramos din ya rike gam gashi na masu kallon mu yana zo laya bai kai ba wallahi ba hago alramos bai kai ba wallahi bai kai ba masu kallon mu wallahi ba hago alramos din bai kai ba Allah ka bani menene to ba su kallon mu wallahi wallahi bai kai ba wallahi bai kai ba wallahi ba kai Allah ne to wallahi tallahi gashi ne yana kokari ba su kallon mu wallahi gashi ne yana kokari ba su kallon mu wallahi gashi ne yana safa yana farwa kallon mu ga wasa nan kuma yanzu ya hadu tsakanin shagon kosi laye da kuma dogon mamman dan san inna mai bulun wandan shine dogon mamman dan san inna daga bangaren wato arewa wai mai bulun hula aka shine shagon kosi layen daga bangaren kudu mai farin gashin kuma shine dogon mamman dan san inna daga bangaren arewa wanda ya kai hari yanzu shi ma na kosi layin ya kai hari da farko to kowa ya yi wan to masu kallon mu koyi masu kallon mu ya samu point shi to masu kallon mu ga dai wannan wasa nan masu kallon mu ga dai wannan wasa nan sare a sare ya ba su bada cikin dan bane awwa ataka in sun dinke karama su to kun dai ji sunusu dan auta yana cewa wai du cikin ban dan bane yaji to nan da hadu da mariki bari mu ne mun mai wani da an gama a kai sela sai kun ba abun da yaro kai da kai mu to mun kika jira tawo kai da to ga dai wannan wasa nan masu kallon mu to masu kallon mu ba amma ne bangaren jama'a ya musabar na masu kallon mu to masu kallon mu dogon dai shine dogon bagon zayyanan daga bangaren wato gurmada kuma mai safar aka a ya safa a kafa fara da farin hankacin a cinyarsa shi ne sula shagon autan dan binzan daga bangaren wato arewa bakwai Okay.
to masu kallon mu ga dai wannan wasa na ga dai wannan wasa na ga dai wannan wasa na to ga dai wannan wasa nan masu kallon mu to masu kallon mu dai wannan wasa na to masu kallon wallahi tallaki solan dai ya kai wani hari kazami masu kallon mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kallon mu wannan yaro ba shakka dai yayi kokari dogon ba hagon zayyana wanda dai ya danye barna zuwan sanan birnin jihar Katsina yau kusan kwanan sa 6 amma wajen kisa 7 yayi masu kallon mu to ga dai wannan wasa na to solan dai sai wasu yan dabara dabara yake ta kai ya dai ki tsayawa a papa ta wannan wasa masu kallon mu to an dai zo tociyar layin wajen sau shi da masu kallon mu a gurguje wannan fuska dai kun san ta ba ku san ta ba a dai duniyar dambe kun dai sha ganin fuskokin nan muna kawo muku kuma kuna jin bayanan da ake yi kuma kun san abin da ya faru kwana biyu baya mai girma sabon chairman ne fil wato na gurmada na kasarishin jihar Katsina da kuma sakataren sa nan kuma gefe shi kuma chairman ne shi ma mai cikakken iko na gurmadan na garin Abuja a gurguje ga abokan aiki na da ni da Alramos da kuma a shafan kida TV Alramos gashi nan za ku ji shi ma magana daga bakin sa masu kallon mu barkamu da raka barkamu da wannan lokaci kamar yadda kuke gani ga mu nan tare da shugabanni na gurmada a cikin jihar Katsina bayan an yi bikin gurmada kwana biyu da wuce ga nan za su yi godiya ga al'umma kan yadda aka yi taro lafiya aka tashi lafiya farko dai bari mu fara da mai girma chairman Dr. Babangida a gurguje me zaka ce game da wannan wato hidimomi da aka yi na bikin wannan nadi na kuna structure ta jihar Katsina wanda aka yi kusan kwana biyu ko uku baya na'am baba abin da ya burge mu sai abu da mutanen da muka gani na'am manyan mutane da baki da kannan mu yayin mu da mutanen arziki da suka rubuci wannan gaskiya wannan rana muna na'am to alhamdulillahi to mai girma sakatare DSP Kangiwa masu kallon mu suna sha'awar da dama su ga wayannan hotuna naku kuma sun gani to kuma ga ma magana daga bakin ku kai ma me zaka ce game da wannan bukukuwa da aka yi na wannan murnar wannan shugabanci da aka ba ku to alhamdulillah kamar yadda cewa mai bayani ni ma zan dan kara kadan ne na'am burin kowa ne ya ga ya tara al'umma wurin wata sabga ta ci a yi hidima lafiya kuma a gama lafiya na'am sannan bakin da suka zo da nesa kuma ka samu labarin kowa ya sauka gidansa lafiya na'am kuma ne mu Allah godiya na'am kuma waɗanda suka samu mukamai a cikin wannan kungiya tamu ubangiji Allah ya taya su riko Allah ya ba su ikon yin adalci amin madalla mai girma ani duk abin da zan faɗa sun riga sun faɗa to masu kallon mu chairman kenan na garin Abuja na gurmada mai koma gidansa lafiya na'am gaskiya muna godiya an nuna mana kara sosai dan kungiyar gurmada ba za mu ce komai ba sai dai mu fatan alkhairi ga chairman nata da sauran membobi saboda suna ba da gudunmuwa sosai suna ba chairman Alhaji ya goyon baya na'am da membobi na jihar Katsina suna ba chairman su ma goyon baya na'am alhamdulillah duk Najeriya inda muka zagaya gaskiya muna samun goyon baya 100% a kungiyar gurmada to alhamdulillah dan babu wata kungiya ta dambe ko kudu ko jamus na'am hadin kansu bai kai namu ba
gaskiya ne sai dai su koyi da mu alhamdulillah mun gode Allah to alhamdulillah muna gaitan su ma su koyi da mu su hada kansu su zo mu tafi tsintsiya mu daurin kidiya to alhamdulillah su kota ne ba abun fada ba to a hada kai in an shiga gidan dambe gabana nan da an fito kuma ta kare gaskiya ne wannan gaskiya ne to masha Allah to mun gode matan fasa